Tunda na kira ka ba za ka ɗauka ba, ai gara in biyo ka da kayanka gidanka, ko? Ke wai me ke nufi ne? Ina nufin shine na dawo gidanka da zama har sai na haihu. Wanda yake ciki da ke? Na taɓa maka ƙarya ne? Ciki ne da ni. Ai na ta kiranka a waya. Maimakon ka ɗauki wayata ka ki ɗauka, na kira ka yafi so 70. Ka ki ɗaukan waya na, balle ka zo ka ɗauke ni ka kai ni asibiti mu je mu duba abin da yake damuna. Ka ki ɗauka. Wai, wanda me yake? Da gaske ne ciki ne da ke? Oh. Kana shakka ne? Gaskiya ina shakka saboda ya zan yi yadda da abin da ba tabbatar min da shi ba. Idan har kana shakka, ka shirya gobe mu tafi asibiti ni da kai. Likitan da ka tabbatar ka yarda da shi ba zai maka ƙarya ba. Sai mu je asibiti. Allah yi wa mutane shiru Allah makareci banza makareci wofi. Ni zaki zaki yi wa bariki a nan gurin? Kin je kin hado baki da wani makareci ya zo ya ce min kina da ciki. Shine nake kwaso ciki ki zo gidana. Kina ce min ciki ne da ke. Dan aure ki wallahi ba zan aure ki ba. To wallahi tallahi baka isa ba. Dan dole sai na zauna a cikin gidanka kuma yanzu zan koma in zauna. Dan Allah malam ni ka je ka nemo min breakfast in samu in karya ba da lokacin ka. Wa zan nemo miki? Breakfast nake so kai. Da kika baro gidanku baki ci abinci ba? Ban ci ba nan nazo. Ni ba na karya sai karfe 1 gidana. To ni shikenan tunda matarka ta dawo sai mu tare mu dinga karya a karfe 1. Isan aure ki ba wallahi. Isan aure ki kira kan